Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a kar ku manta ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin cewa ku fahimci ko me nake faɗa daga farko har ƙarshe. To jama'a in ka kasance sabo ne a wannan channel ɗin kuma kana jin daɗin bidiyon mu kar ka manta ka liking sa'annan ka subscribing ka kuma na ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. To jama'a a yau zan yi magana akan wani sabon shafi da za ka sa trons ɗinka da yawa kuma sa'annan za ka riƙa cire percentage kowane rana. To amma jama'a duk wanda ya shirya zai sa ya kamata ya mun magana ta WhatsApp sai mu gani in abin na yi payment ɗin na yi sai ya sake na. To abu na farko dai zan sa muku link ɗin shi a ƙasan bidiyon nan. In ka bi ka kwafa kamar haka, ka zo ka paste link ɗin a nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana loading. Kun gani ya kawo nan sai ka zo ka sa number waya kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa number waya sai ka zaɓi password. Sa'annan sai ka sa wannan lambobin. Sai ka ce sign up sai kun gani registration ɗin yayi successfully. Suka ce latest announcement. Kamar yadda kuke gani suka ce ga shafinsu, ga kuma telegram ɗinsu, ga kuma channel ɗinsu na telegram, ga numbers na WhatsApp da sauransu. Suka ce idan ka sa kuɗi za ka sami 10%. Haka zalika suka ce za ka iya sa trons 5 zuwa trons 30,000 za ka iya sawa. To na danna akan nan kun ga sun ban trons guda 600. Sa'annan kuma suka ce mun ga wurin deposit, ga withdraw, ga share, ga team, ga app sai ga logout. To abin da nake so ku gane shine yana biya don ga mutane da yawa suna yi kuma in ka zo nan trading kowane rana idan ya kai 24 hours ka zo ka danna akan nan za su baka 10% ɗin trons 600. Kamar yadda kuke gani in ka dawo nan kana so ka sharing referral code ɗinka za ka gan shi a nan. In ka dawo kan mine suka ce za ka depositing a nan ko trons ko 100 ko 200 10% dai za a riƙa baka a ciki. In ka zo ka koma baya kamar depositing na danna a nan kun ga wallet address ɗin da za ka kwafa ka depositing. Ka zo withdraw a nan za ka zo ka zaɓa trons ɗin za ka cire address ɗinka a nan sai ka sa password ɗinka da ka using kai register. To kamar yadda dai kuke gani wannan shine taƙaitaccen bayani akan wani sabon mining kuma shi ma yana biya. Don haka jama'a sai mu gwada mu gani kuma kar ku manta duk wanda ya shirya zai sa ya sanar da ni tukunna kada ya ce ya sa kuɗaɗen shi a inda ba za su dawo ba. Kun ga abin bai daidai ba.
Jama'a, wannan shafin dai shine ke kawo muku bidiyoyi masu kyau kamar haka. Don haka in ka kasance kana jin daɗin wannan bidiyoyi, kar ka manta ka subscribing, sa'annan ka danna na ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. To jama'a, na bar ku lafiya, sai mun haɗa bidiyo na.